ce Allah shi tozata shi. Waɗannan ɗabi'u na tir da juna ba daidai ba ne, kuskure ne, ko kuma wani ya yi kuskure ko kuma ya yi daidai sai wasu su yi mashi ca, sai kaga wasu 'yan kariya ta sun hito da sunan masu da'awa da bin sunna suna cewa shirye suke su aji ƙur'ani da sunna su ma kashe mutum ko su sa a kashe shi. Wace irin da'awata da mutum ka iya cewa a hita batun ƙur'ani a hita batun sunna suna iya kashe mutum? Wannan ba shi da alaƙa da addinin musulunci. Abin ya koma kuma jahilci, ya koma wauta, ya koma ɓanna, ya koma ma yayata ɓanna da jawo hankalin mutane zuwa ga faɗa da juna da fitar da rai da zubar da jini ba bisa gaskiya ba don ɗai saɓani na ra'ayi. Saboda haka mu kimtsa kanmu game da wannan ɓangare mu gyara, kuma ƙoƙarin lallai ɓata aƙidar juna ba dalili ba ne. Mun sha gani ko yanzu magana interfaith da aka zo aka yi ta yi, wasu sun daɗe suna da'awa sai a zo a ce saboda wani abu ko kowa ne ɗan interfaith na wai kahiri na wai bai da aƙida. Ya danganta, amma ba shi wa a ce a yi ma mutane hukunci gaba ɗaya, saboda interfaith ɗin daga cikin masu magana a kanta akwai wanda bai ko fahimce ta ba, hawa ɗaya daga sama. Sannan akwai masu kurakurai su ma cikin waɗanda suka shiga. To sai ka zo ka ce ka game da wanda adda tunanin da kake a kai da wanda bai da shi kenan dai kowa ya ridda. In haka ne ya zai a ce lokacin da sallallahu alaihi wasallam yana zuwa Madina an tabbata zaman harko da ya kira Yahudu, ya kira mushrikan Madina suka zauna, kuma wannan zaman ba wai ya yi shi ne don ya ce ku musulunta ba, yana da'awar shi kuma tun bai iso Madina ba aka da'awar musulunci da shigar da mutane musulmi. Amma babban abin da ya nuna wurin nan shine ya za a yi a zauna da juna lahiya cikin Madina. Aka rubuta ka'idodi da yarjejeniya, daga ciki har da cewa duk wanda ya taho ya taba wani bangare to duk bangarorin ga uku ai musulmi da yahudu da mushrikai su haɗu su yaƙe shi. Har wasu suka kai ga cewa ga takarda da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta ita ce abin da aka fahimta a tarihi cewa a matsayin tsarin mulki na farko ko constitution na farko. Shi in irin wanga zama a tattauna da waɗanda ba musulmi ba don a zauna lafiya cewa kahirci ne ko an ce duk addinan ɗaya suke, annabi sallallahu alaihi wasallam na yin haka? Sannan ko muna so ko ba musu, irin wanga zama shina da nashi amfani, yana sa a rage kashin juna, a rage rikita juna ga kowane ɓangare. To amma in mutum ya taso shi bisa ga nashi shigi ko zarɓaɓin shi ya ce ai da addinin musulunci da waninsa ɗaya suke, to wannan ko bai interfaith an san ba musulmi ba ne. Amma shi kenan a ce wai ba a iya tattauna, ko kuma a ɗauki cewa a dole interfaith abinda an ma'ana ta guda shine sai in za ka zo ka ce ku haɗe wa da Allah ya ce a wurinku, mu haɗe wa da Allah ya ce a wurinmu, sannan mu yi muku wa'azi don ku shiga musulunci. In ba haka nan ba interfaith bai yi ba. Wanga kurakurai ne. Ana iya yin wannan don lurar da juna game da gane addini kuma don a musulunta, sannan ana iya tattaunawa kan matsaloli na juna gaba ɗaya don ƙasa ta samu zaman lahiya da juna. Amma ba a cewa wai a ƙyale mutane sagaga shi kenan wanga ya taso an taɓa shi, maimakon a tsaya a dubi abin ga a bi hakken ga cikin hankali sai kowa ya ɗauko adda da makami a yi ta halbin juna ana kashe a ce kuma jihadi ne. Haka aka ba haka aka zama ba kuma shi a addini ba. So saboda haka yana da kyau mu mutane adalci, mu kan mu adalci, kada mu rika sa tsauri mu ƙetare iyaka na nasoshi mu ɓata addinin juna ba bisa ga ingantattun manufa ba. Sannan